قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه: الأمر الذي أعزم الله تعالى لمن آدم ألا يباك رعي ود زي باك أزري وند يزباك الأزر ونرعي. قال أن نعمركم ما يتذكر في من تذكر أي 40 سنة. والله الأعمى ذيك دو وند يشكر 40 وان قالي ديش والله دو وند يشكر 40 بيغانا غسكيا بيأيك لغسكيا ما يموت ما هو دو أزر الله ذي باش أي بقوم أزري ألا يباك أزري ما يشكر 40 في الدنيا duwanda Allah ya mai uzuri ya wani shekara ba cikin da duk abin da yake a mashi ba kai shekara ba ba gane gaskiya ba don samu matsala amma kilan baka shekara ba baka mutu ko kasa ga haka Allah na ya baka uzuri amma ka shekara ba dan shekara ba shine kammalallan hankali duk wanda ya shekara ba to hankalin shi ya cika daga nan rage wazi ta yi ke san daga mutuwa annabawa ma Allah bai aiko su su shekara ba to kai ka shekara ba zai ga daga shekara dai shi ga daga shekara mun ji Allah bai da ba zai ci wa na bi hura rata da Allah ta'ala qala qala rasul sallallahu alaihi wasallam a adara Allah azza wa jalla ila imri'in akhara umruhu hatta balaga 60 sana lalle Allah ya ba da uzuri da mutumin da Allah ya jinkinta mai rayuwa har ya kai shekara 60 ita ji tare kuma in Allah ya baka rayuwa kai shekara 60 ba ka gane gaskiya ba to dole ne ga wa an ayatan radiyallahu anhu qala qala rasul sallallahu alaihi wasallam a'mar ummati ma baina 60 ila 70 wa qallahu man yajuzu zalika rayuwar ummata ta manzon Allah daga shekara 60 ne zuwa 70 kaɗan ne mutum ke wuce shekara 60 ko 70 ashe da zarar ka kai shekara 60 ko 70 ai shikenan taka ta ƙare ya kamata ka yi waki da duniya ka koma neman lahira to yanzu wani sai ka ga shekara shi 60 wani shekara shi 70 wai amma yanzu bai gane addini dan shekara 60 bai iya alwala ba dan shekara 70 bai iya sallah ba dan shekara 60 bai iya karanta alqur'ani ba to me yawa wannan rayuwa ashe shekaru wazi ne su ma shine wa ja'akum an-nazir mai gargadi ya zama ku shine shekaru saboda yau da kullum ma taba komi ba yau da kullum ita kanta wazi ce ko ba qur'ani da hadisi shekara wanda ta wuce haka Najeriya take na'am a ya kamata yau da kullum ka gaje ka ga yau ka ga ka ga jin sai ka wasu da abinda kake gani an mutu gabanka an baka labara an mutu an kai wani kabari da kai gabanka ma wani ya mutu gabanka aka halbe duk wanda mai